dace da juna, ƙaunar ki ce rabi na jikina. Yau na so aiki so ne kin dace da ma zuciya na. Ni nake so a farko har ƙarshe da ke zana zauna. In kika bani dama farin ciki da shi zana kwana. Assalamu alaiki ya koyar swai na dan bani dama. Iban wuri sai na zauna na san nutsuwa cikin raina nima. Idan kika juya baya gare ni banda sauran makama. Ki saya min ne dan Allah kare da ke ci a so na yi baya. Wacce raina yake so ke ce dai ba zan gajiya ba. Abun na so ne ya koyar ni ma a gare ki yau zana bayar. Da zantukan soyayya da su daure a cikin zuciya ki koyar. In an ce ina gwanin ki ko na cikin dubu ni za ki sayar. Ni nake so na zauna don Allah ki wani labuni dai. Dukkanin rayuwa ta mun sace gare ki gimbiya ta. Na zama gwarzo kin ga san ki ban juya baya. Da kin irana da na zo ki bani na baki sai mi musaya. Mu gangame so da karfi masu kiyar mu sai su ji kunya. Buri na ya cika da ni da ke mun zama soya. Kin karfafa mun gwiwa kin kore duka damuwa ta. Iban na sauran muradai in kika killace zuciyata. Da ke gadai zana zauna na san a gare ni zaki yi gata. Dukan hakin ki zana kare na baki kula tsawon rayuwata. Ki karfafa mun gwiwa kar da ki sa zuciya ta rauni. Inda duk aka ganki za a gano ni gun sahibata.